to akwai wacce ita duk abin da mai gida ya siyo kyauta za ta yi da shi, sai ya ga wannan man shafa mai kyau ya siyo, daga wata ta zo sai ta dauke ta bata, ya bana ganin man shafa nan, to ya kake so ai za a bar baki su tafi hannu biyu ne, to waje ce da ta ai na siyo danki shafa ne, to dan na shafa ni ba billahi lazi in ga maka ni ko a gidanmu ni ba saba da irin wannan ba, mu a gidanmu duk bako da ta zo sai an samu abu an bata, yo ai abun kunya ne a ce bako ya shigo ya mita hannu biyu, to Allahu akbar, to zaki sha wuta a lahira ko baki da wannan hurumi a musulunci, amma idan mai gida ya amince sai ki dauka ki mai sai ki dauka ki bayar duk abin da mai gida ya abinci ya halatta, amma duk abin da mai gida ya kawo cikin gida haramun ne ki diba ki kyauta ko sadaka ba tare da amincewarsa ba. Mun samu nawa? Na bakwai. Allah tunfika min maliha illa bi iznihi, kayanki ba a yadda ki kyauta da shi ba sai kin sanar da shi. Ya wuta da wuta yau an zo da sabon karatu. Kin sai zani da kudinki, ba naira sadai a ciki ba kwaban shi, da kudinki kika sa kika sai zani kina daurawa kawai nan sai kika dauki zanin kika ba wata, kin aikata laifi sai kin gaya mashi sai kin me kusa dalili namiji Allah ya yi shi da bala'in kishi, kun ga mata kuna da kishi ko in an kasa kishi namiji goma ba ku da kashi daya, shi yasa Allah ya rufa masa asiri ya ce shi kar amara ango amma kiya miki amarya. Yanzu da kike zaune da mai gida an ce za a karo wani su zama su biyu, to ɗaya zai karɗa ya za a yi wakata da Dawudu Jaluta ba su iyawa. Kin dauka kin ba wata za ta saka ta yi mijinta kwalliya, to namiji in ya tura da zanin daure a jikin matar mijinta na kallo sai hankalinta ya sashi sai ya ga kaman keci bai nan ba saboda bala'in kishi, shi yasa aka ce a nemi izinin sa, watakila duk zallon da kike sa ba wanda in kika sa kike burge shi kamar wannan, to ba zai ji asalan sa haka nan kawai ba sanar da shi. Kun gane karatu yadda za ku gane kishin namiji? Ɗaya daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina ji Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, suna zaune tare da matarsa, ya siyo musu apple haka suna ci apple, an san apple to fa, sai ga wani almajiri ya zo bara a taimaka min da abinci fi sabila, tace almajiri zo karba akwai apple din da ta gutsura ta fara ci sai ta mika mashi, ana mika wa almajiri shi kuma ya sa baki ya fara bantara ya juya kanta ankara, wannan sahabin ya naushe ta tauya ta kalle shi ta ga ya canja fuska gaba daya, yanzu nan suke tari suna dariya, tace mai gida lafiya daga na yi sadaka da apple ba kai kake karantar da ni la da sadaka ba, kai ka koya mun kai kace irin kai, yace kwarai ni nace kirin kai amma kin sai ni kika samu matsala, tace a yace da zaki bashi apple din ki dauki apple wanda baki gutsura ba ki bashi da baki da matsala, yanzu apple din da kin riga kin gutsura ne haƙoranki sun taba apple din kin gutsura, ga zane-zanen haƙoranki a jikin apple din, yawun bakinki nan mai gardi garari a garo ya dan taba jikin apple din, sannan sai kika dauka kika mika masa, daga sanda na ga ya kai bakinsa bakinsa zai taba inda bakinki ya taba sai naji kaman za a yi tashin duniya, ban san sanda ba fa bakinsa zai taba bakinta bane, kuma almajiri ne, ina bakinsa zai taba inda bakinta ya taba tabawa, wannan kadai ya haifar da bala'i a cikin gidan, to da wannan ne aka ce hatta kayayyakin ki saboda wannan kishi na mai gida idan zaki kyauta da shi sai kin nemi izinin shi. An gane wannan karatu? Mun samu nawa? Mun samu bakwai? Na'am, na takwas. Allah ta munna alaihi, katta yadda ta masa gori, dan kina da dan kudi a hannunki ce fa ne kina tallafawa yan harkokin gida, kika shigo ki tallafa ran da ya baki haushi ki masa gori haramun ne, duk ladar da kika samu Allah zai rusa ta. Ya ayyuhal ladzina amanu la tubdilu sadaqatikum.
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر بامو مثالين شيء فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين الله أكبر الله يسي أكبر نسك إيماني la tubdilu sadaqatikum bil manni wal aza kar ku bata sadakokin da kuka yi da gori da cutarwa duk tallafi da kike a ce fanan gida sadaka ne a wajen Allah kuma sadaka ta filada in zaki sadaka ki ba mai gida ya filada akan ki ba talakawa makwabta mai gida ya filada matukar mabukaci ne annabi yau mata wa azizi sadaka Zainab mata Abdullahi dan Mas'ud tace to ni ga wasu yan kudina na tana da zan yi sadaka to kai ma ga ka talaka fakiri me zai hada ka je ka tambaye annabi in ya bada izini sai in baka sadaka maimakon akai kudin anguwa Abdullahi dan Mas'ud ya shure ce gaskiya shawara kin nan tana da kyau amma ina jin kunya bazan iya zuwa in tambaye annabi in ce ya halatta mata ta taban sadaka bazan iya wannan ba yace amma na amince miki ke je ki tambayo da kanki tace to sai ta kamo hanya ta zo gidan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tana zuwa sai ta samu annabi yana tare da mutane saboda kunya ta mace sai ta ga warata ya kare sa ba sai ta tsaya tana nan tsaye sai ga wata mata ta zo ita kuma matar Ba'ansariya ce mutumiyar Madina ce da ta zo ga gaisa tace ke ina zaki je tace wajen annabi nake so in je mar fatawa tace ni ma fatawa na zo ke me zaki tambaya wannan Ba'ansariya tace wazin da annabi ya jiya na yi sadaka to ina da dan wasu yan abu da dan tana da zan yi sadaka shine nake so in tambaya annabi in ya amince in ba mai gida na dan talaka ne Zainab tace ni ma abin da ya kawo ni kenan to ya zai tace to mu jira ko zamu samu wanda zamu tura suna nan zaune suna jira sai ga Usama yana zuwa sai suka kira shi suka ce ka ji tambayar da muka zo da ita bara mu iya zawa mu gaya wa annabi ba kai je ka tambayo mana nan take Usama ya zo samu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ya rasulullah ga wasu mata can guda biyu a tsaye annabi leka ya ce eh ba shakka na hange su to tambaya suka zo suke so su yi wa'azin da kai na su yi sadaka suna so su yi sadaka amma mazajen su talakawa ne ya halatta su ba mazajen annabi sai ya shiru ya ce da Allah wasu mata ne wayannan masu basira haka Zainab ya ce Usama ya ce eh to ɗayar ban san ta ba amma ba Ansariya ce ɗayar kuma na santa Zainab ce sai annabi ya ce masa wa ayyu zayanib wacce Zainab din a cikin zainabobi da muke da su kenan masu suna Zainab ba guda ɗaya bane sai ya ce masa Zainab ce mata Abdullahi dan Mas'ud sai annabi ya ce Allahu akbar je ka ga wayannan mata idan suka dauki sadakar suka ba mazajen su ladar da Allah zai bada akan sadakar Allah zai ƙara ninkata kenan kika tallafawa mai gida me kika yi sadaka sadakar ma mai ninkin lada to ba a yadda ki je ki yi ki masa gori ba ran da ya dan bata ki haushi ki ce da Allah dube ka yanzu kai ana kirga mazaje har zaka sa kanka a ciki to me kake a cikin gidan nan kai dai sanin ka ne ce fanan gidan nan ba dan ne ba wata rantu kunyar saukewa za a yi yanzu uniform din yaran nan waye dinka musu kudin makaranta da aka koro ba zauna kai ta zara ido ba na ma magana kace baka sai inda zaka samu kudi ba sai ni ne da na karbi a dashe na na san ku ne haka kuke akwai waɗanda ba sa yi Allah ya musu albarka masu yi kuma Allah ya sa su tuwo su gyara domin wata ma ba za ta tallafa ba balle ta gore ita yar kamkakam kakamce in ka ga wani ya ci kudin ta boka ne ita boka ya kadai ke cin kudin ta da masu sai da kasa din kide kide da waƙoƙi masu cin kudin ta kenan amma ba mai ba ba ta tallafa wa mai gida ba amma duk wani sabon fim da ya fito daga Kano ko Kaduna sai ta siyo
ke naji an ce wane ne yayi wani sabon fim wacce take bar labari tace da ta ga fim din kwana tai tana kuka saboda ban tausayi wai an ce wai wace ce sai aka yi mata auren dole daga nan kaji an karanta Qur'ani ba tai kuka ba amma sai ta zo ana waka wasan kai kuma tana ranga zakai har tana hawaye tana waka tausayi take bani a cikin mafarki aka yi ta aike ce sakara ta ƙarshe wai bayan wasan kwaikwayo ne a wasan kwaikwayon ma a mafarki kai Allah ka gafarta man duk aljanu anguwar a ɗakin da suke kwana to inda ake kida suke so su ci Qur'ani ne yake kore su ke ko baki da kasar din Qur'ani ke kullun kina nan kawai kina ranga zakai kai wata lalataciya tana rerawa ana dan wake a silba yaya zan ci shi wai dan wake a silba wai ya za ta ci shi to kar Allah ya sa ki ci ba ne ina jin kunya dole ne in nemo chokalin silba in ci shi da dai daya to ki ci da uku uku bayan kin ga dama Allahu akbar mun samu nawa natara Allah ta suma illa bi iznihi katte da ta azumin nafila inda yana gida sai da iznin shi sai da me iznin shi in bai gari ba matsala bane amma matukar yana gari ba da baki azumin nafila sai kin nemi iznin mai gida baban Sufyan ne shi na tace in Allah ya kai mu gobe ina so in tashi da azumi kaga litinin ce an fada mana akwai falalayin azumi ranar litinin da alhamis yace ai ko kin kyauta ni dai kin san gobe abubuwa sun mun yawa bazan iya azumin nan ba amma dai zan yi kokari in wo muke ce fa ba mai kyau ki dan yi abun bude baki mai kyau kin ga ke kin samu ladar azumi ni na samu ladar ciyar da mai azumi 50-50 shikenan sai ki da azumin ki amma ya dawo kawai daga kasuwa ko daga office ya dan zo wajen ki zai kama ki da wasa kai rabu da ni azumi nake azumi in ya karya wannan azumin ya halatta bai da zambi a wajen Allah ya halatta wannan azumin ya masa one blow seven die ba ma one die kawai ba an gane wannan mun samu nawa na goma an tarba bil yasiri duk abin da ya kawo mata tace ta gode komai ganganta shi du'ar hazina ya so ka bi hannu duki godiya ki masa addu'a karfin sa kenan kar makwabciyarki mijinta ya saya mata super holland ko super wax ko aura ko swiss ko france less ko english wax ko cote d'ivoire ko diamond ko ke ko mijin ki talakare bawan Allah ya je ya yi buge buge ya samo miki nigerian wax yar huntuwa ta 1200 ya kawo Allah sarki bawan Allah ya dauro a bayan keken sa cike da murra yana ga ya jarunta ka yana shigowa cikin gida ya kwala musu karime karime eh zani na sayo miki Allah mu gani tana budawa sai ta tsaki ta hada fuska tace ni naga har jikin ka yana rawa ka sayo min zani na dauka wani zanin arziki ne yo ashe ma barcin ki ya ja miki ne to gaba dai sai jikin sa ce masa gwiwa tace wannan a tamfar mai dawi su kakannin mu ba ita suka daura ba su goggo tace mun wannan a tamfar tun suna kanana aka yayin ta yanzu duk duniya ta ci gaba ka rasa ki lalata abun da ya dan sayo man shaba ki ce yana dauka ma ne biya ka sayo ko Dove ko Ole ko kawai ko na Virginia kawai sai yanzu an ga mai gurguwa ne ai ke ce mai gurguwa a duk abin da mai gida Allah ya bashi iko ya sayo ya kawo karbi hannu bibbiyu nuna farin ciki fiye da abin da yake tsammani zaki yi masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi karfafa masa gwiwa ke encouraging din sa mai gida yau kuma haddada wai ne aka shiga haka hazani muka samu Allah ya saka maka da alkhairi yadda mazaje ke wahala yanzu makwabta mu ga sunan abinci ba da kira ake yi mu yau gidan nan ba zan iya tuna ran da muka taba sauke tukunya ba bayan haka kuma ka je hazani ka sayo mana Allah ya ba yayanka mata namiji mai kokari wanda zai rike su da kyau kamar yadda ka rike mu da kyau yana ai baki sani ba ma da na 15 na so na siyo
amma dai kokari na so na wantu gobe idan ya sake zuwa sai ki ga yayi kokari yi miki fere abin da ya miki jiya amma ya kawo kin kushe sai ki discouraging din sa nan gaba sai yayi tunanin zai miki wata gwaninta sai ga ba za ta zama gwaninta ba sai ya fasa kin cutar da kanki kin cutar da shi Allah ka gafalifahu ma la yadik katte da ta dora masa abin da ba zai iya yi ba dan bai iya sayo namamiya kake ce sai an sayo haramun ne in shinkafar gida zai iya kawo bai iya kawo ta gwamnati karki ce sai an kawo ta gwamnati ni wallahi na gaji da riga wannan kana ce shinkafa kana tauna tsako a samu wadataccen lokaci ki gyara ta da kyau ki roki Allah Allah ya sa albarka in zai iya bada kudin surfe a surfo in babu a niko datsa a ci ita hakuri matan annabi sun taba wata biyu ba amma dora tukunyar ba kuma suka yi hakuri ki jira sakamakon ki wajen Allah ranar tashin alkiyama ba saboda shi zaki ba zaki saboda Allah ne sai ki ga Allah ya rufa miki asiri ya sa wa aurenki albarka ya baki ƴaƴa da za su ɗebe miki kewa nan gaba saboda kin yi biyayya ga miji Allah ya albarkanci rayuwarki mun samu guda nawa 11 na 12 an to husina tarbiyata auladihi ta kyautata tarbiyar ƴaƴansa haƙƙi ne mai gida yake da shi ƴaƴa da kuka haifa ke ke tare da yaran ba shi ke tare da su ba wa ke tare da su ke to ki ji tsoron Allah ya zama kin lura da tarbiyarsu kin lura da me tarbiyarsu kare zama danki a wajen ki yake koyan ashar musamman matan katsina kun kware wajen ashar kare nake na kuna da raba ido na san ku kun kware wajen zuma za ta fi su ashar ku raba shi da kowa sai da koga dama ku yi da shi shi yasa wani hisabin alahirawa Allah madaukin sarki shi kare sai yadda za a yi shi Allah ka gafarta mana idan kina kyautata wa ƴan uwan miji ran da kika samu matsala da shi su za su zama miki security su za su cece ki su za su baki kariya ki rinka girmama su kina mutunta su ba na ce ki mutunta su fiye da shi mijin ba a'a mijin yafi su daraja amma su ma ki ba su girman su da matsayin su da Allah madaukin sarki ya ba su ina fata an gane wannan mun samu nawa 13 na 14 Allah tamna'ahu nafsaha kar ta yadda ta hana shi kanta ya bukace ta da kwanciya ta aure ta ki annabi ya ce akwai mata ƴan da sannu ina zuwa Allah ya tsine musu albarka almutasawifat yana ce yana jiranta da gangan za ta kirkiro wani tarkace tarkacen kwanuka da shigantaka a waje yana Zainabu tana jira ni kadan ina zuwa kayayyakin nan nake hadawa su kwanuka ba a bari su a waje ya shiru san ya sake kwala kira Zainabu wai saurin ne kake shanyen nan nake kokarin har hada in ya kammala Zainabu ta ce da Allah ka jira mana randuna ake rurrufewa da kici da kwanuka da haka za ta yi ta wasa da hankalinsa har bace ya kwashe shi da ta matso kusa ta ji gwartinsa sai ta kyalkyale da dariya sai ta shigo sadab sadab sai ka ce barauniya ta samu inda za ta raku ba kuma sai da safe ta san kuma akwai yara a gidan su za su riga su tashi dole rungumi kaddara ya tafi kasuwa lahiyar ta kalau ba kowace larura wannan ba mata kwarai bace in ba ta sa bai ta za ta koya mijin zina in ya je ɗebo kanjama ya zo ya kanjama mata kuma to za ta ga bala'i a kanjame a duniya a kanjame a lahira idan namiji ya buƙaci matarsa dole ta ansa masa annabi ya ce idan namiji ya kira matarsa zuwa ga shimfiɗarsa taki ya kwana da bakin cikinta to wanda ke sama shine Allah zai kwana yana fushi da ita ba zai huce ba har sai sanda ta samu yaddar miji mace idan mijinta ya kira ta annabi ya ce ko ana kan sirdin raƙumi ne to dole ta ansa masa sai in shi ya ce a sauko ƙasa a wani hadisi annabi ya ce mace idan mijinta ya kira ta dole ta ansa masa koda tana kan tanda tana toye masa kun san masa yin an zuba in kasan yayi ai kun za a dan sa salme ya dauko a juya ko saboda shi ma saman ya gasu ta zuba kasan ya fara gasuwa sai ya bukace ta ba dama ta ce to jira in juya in tsanya wannan wacce na saka kar ta kone a cikin biyu ta zabi daya ko ta sauke tandar ko ta batta ta kone shi dole on the spot wal fawru da gaggautawa fararun farilla ne aje an sa bukata shi amma ma sai tana san aljanna to yanzu akwai matar da sharadi ne in bai sai mata tsire ba wato ba za ta kwanta da shi ba in yayi magana ta shamur ya ranke ke wani shamur ta sai kai ma ka sani
tunda ranan nan nake magana tsiran nan kai kafi karfin shi ba baka da shi ba to tunda abin ya zo mugunta ne sai dai a kwana haka ita takamata ita kadai ce a gidan ya bukata in ta nema wajen miji bai biya mata ba hanyar da za ta punishin din ta shine ta karba ciwo shimfidar sa Allah ya bashi kudi ya mata amarya guda uku a rana daya amin maziya ce kuma duk Allahu akbar mun samu dawa na 15 Allah ta tsalihu talaq da yadda ba ta haushi karta da tace ka sake ni karta ce me akwai mata yin tambayar saki dan abu kadan kai saurara ka ji ai namiji ba uba bane ka sake ni mana to sai me maza sama da 100 suna waje suna jira ka kalle ni mana Allah ka gafarta mana haramun ne ki ce mijinki ya sake ki idan an samu matsala da tabbatarwa ruwa akwai hanya da musulunci ya bi wacce ya tsara wacce ake bi a warware wannan layin da kika dauka ba shine layin da ake warware matsala ba Allah ka gafarta mana ya ku bayin Allah ina addu'a Allah ya ba ku ikon kiyaye wayannan abubuwa guda 15 a zaman takewar ku da mazajen ku Allah ya sa wa rayuwar ku da mazajen ku albarka Allah ya zaurar da ku lafiya a gidan da jinku ƴaƴanku Allah ya tarbiyantar da su tarbiyar musulunci wacce tsakaninta da mijinta akwai rikici Allah ka daidaita su wacce danta ya fandare Allah ka gyara mata shi wacce mijinta ya murde Allah ka shiryar mata da shi wayanda suke gidan haya Allah ka mallaka musu nasu wayanda suke kurkuwa da masara wataran suka da masara wataran ta ka da su wataran ai zubar gade Allah ka buda musu kofofin alkhairi su zauna cikin rufin asiri wacce ita kadai ce a wajen mijinta sai ka ce fitilar besma ya Allah ka buda wa mijin ka turo mai kudi masu kauri a wannan satin ya mata amarya guda uku su zama su hudu walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khayran lahum walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tathbita mai Allah zai musu yin su yaki da wazi wa idhan la'atainahum min ladunna ajran azima mai Allah zai kara musu da shi ولهديناهم صراطا مستقيما ختامه مسك ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون dazuka min da fara wazi yake sanar da ni akwai kungiya ta masu da'awa da kuke da su wadanda suna ta kokarin ilmantar da mata addini muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi Allah kuma ya ƙara sawa aikin da suke yi albarka. An ba da labarin natijoji da nasarori da yawa da aka saka min ku tashi ku bada tallafi sadaka fi sabilillah domin sawa a wannan asusu na da'awa domin wayannan bayin Allah su ci gaba da aikin da suke yi. Allah ya ba ku ikon bada tallafin ku a ciki. Na so a ce an fadakar da mu wannan matsala jiya a wajen wa'azin dare irin dubun dubatan mutanen da suka shigo wannan gari aka yi wa'azi a ce an nema musu taimako a wurin an yi bayani. Watakila da an samu abin da za a dauki tsawon lokaci ana garawa. To cikin iko Allah sai zama ba tuna ba ba fadakar da mu ba sai nan muke jin labarin nace to nan taron mata ne ba san yaya abin zai kasance ba amma dai abinda Allah madaukin sarki ya hore muku ku sa jarin ku a ciki Allah madaukin sarki ya saka muku da alkhairi subhanakallahu wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika assalamu alaikum wa rahmatullahi assalamu alaikum wa rahmatullahi ayan wa musli ku dan saurara Allah dan saurara Allah ga mutum Allah ya saka da alkhairi بسم الله الرحمن الرحيم والصلاه والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى اهله واصحابه وذريته وسلم وبعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دان جلما الله كو وچه ينده take ta zauna dan da ba tsaye tsaye kuke ba kowa ya zauna ba tashi akai ba kowa ya zauna dan girman Allah kun ji sanarwa da mallan yayi ta bada gudunmuwa wato ta wannan kungiya mai albarka na yan uwa masu yin da'awa dan Allah ku yi aiki da wannan kira da akai muku na ku taimaka fi sabilillah gurgurdan abinda Allah ya saukake muku daya kenan abu na gaba na lura an rubuto tambayoyi da yawa to dan Allah za ku yi hakuri tambayoyin nan da aka rubuto ga sunan zamu basu wajajen malaman ku insha Allah ta hana su ba su ansa muku bakin gurgurdo Allah ya taimake su saboda nan wannan muhadara ta zo karshe don girman Allah za ku yi hakuri kada wanda ta fita da take
sai mun sa kai mun fita mun ba ku guri mun ban nan sannan ku ci gaba da fita muna fatan za ku ba da hadin kai ina jin kuma an zo karshe ko mala fa subhanaka allahumma wa bihamdik nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaik assalamu alaikum wa rahmatullah na'am to akwai sanarwa ko assalamu alaikum dala ko dan saurara dala ma a wanda su kama na su dawo da can gefen wasu fitar to yan uwa musulmi yayi kila karewar tika tika tik inji ba haushe yanzu zan nemi gayyatar alaran mamalan Ahmad Suleiman Ibrahim daga Kano wanda zai dau dogon lokaci yana karatun alqur'ani mai girma sannan daga baya in kirawo sakataren kungiyar jama'atu zalatul bid'a wa iqamatu sunna ta kasa Sheikh Muhammadu Kabiru Haruna Gombe alaramma daga Kano shi ma ya zo ya bada tashi gudunmawar a wannan farfadiya alaramma bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حميم وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم له ما في السماوات وما في الأرض وهو العلي العظيم تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض ألا إن الله هو الغفور الرحيم والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه فريق في الجنة وفريق في السعير ولو شاء
لهم أمة واحدة ولكن يدخل من يشاء في رحمته والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير أم اتخذوا من دونه أولياء فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرأكم فيه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه بكل شيء عليم شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه كبر على المشركين ما تدعوهم إليه الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك منه مريب فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا وإليه المصير والذين يحاجون في الله من بعد ما استجيب له حجتهم داحضة
حجتهم داحضة عند ربهم وعليهم غضب ولهم عذاب شديد. الله الذي أنزل الكتاب بالحق والميزان وما يدريك لعل الساعة قريب. يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق. ألا إن الذين يمارون في الساعة لفي ضلال بعيد. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه ومن كان يريد حرف الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب. من كان يريد حرف الآخرة نزد له في حرفه ومن كان يريد حرف الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب. أم لهم شركاء شرعوا لهم ما لم يأذن به الله. أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم وإن الظالمين لهم عذاب أليم. ترى الظالمين مشفقين من ما كسبوا وهو واقع بهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك هو الفضل الكبير. ذلك الذي يبشر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا إن الله غفور شكور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه ولا يخفى عليه في الكون خافية البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد جاهل العلماء واسطة في بيان الأحكام فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم
وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الداعي إلى دار السلام المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل وأكرمنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة إخواني في الله وأخواتي في الإسلام أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya hada fuskokin mu a wannan yammaci a kuma wannan rana mai albarka, rana ta Juma'a, ranar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace duk wanda Allah ya karbi rayuwarsa a wannan rana ta Juma'a ko daren Juma'a to ya kwantar da hankalinsa, Allah zai bashi tsaro da kariya daga fitinar kabari. A kuma cikin wannan gari na Kaduna, makarantar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, a kuma wannan kasa tamu ta Najeriya, tumbingiwa wacce ta tara abubuwa da yawa, akwai ƴan wuta, akwai ƴan aljanna, akwai ƴan tozon larabi. Ba dan komai ba sai saboda gabatar da wa'azin musulunci. A kuma cikin wannan masallaci da ake masa lakabi da masallacin Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, a wannan anguwa ta Dosa ko ƴan majalisu ko duma dai abinda kuka kira ta, ba zan ci gaba da wa'azi ba sai nayi addu'a saboda dalilin wannan lakabi. Allah ka ji kan Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, Allah ka gafarta masa, Allah ka karbi shahadarsa, Allah ka kai rahama zuwa ga kabarinsa. Waɗanda suka shirya wannan taro, ina addu'a Allah ya saka muku da alkhairi. Ladar da ake samu wajen shirya aikin alkhairi irin wannan, ina addu'a Allah ya baku. Dr. Mahadi wanda ya gina wannan masallaci, ina addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya sa wa ƴaƴansa da zuri'arsa albarka. Mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa, tun daga ran da aka fara yin wannan magana, Sheikh Yusuf Muhammad Sambari Gacikun, duk sanda muka haɗu ko dalili ya kama muka yi magana a waya, sai ya tunatar da ni cewa kada ka manta wannan watan ton ɗinka ne, muna son ganin ka a Kaduna da yardar Allah. Kuma na iso wannan wuri kan lokaci, amma dai a wurin na same shi. Allah ka saka masa da alkhairi. Dr. Nuhu Attahir, kana da jaruntaka kwarai da gaske. Duk inda muka shirya taro irin wannan kana sahun gaba. To jihar ka ce, hakan yana da kyau, kuma shine daidai, shine tsari na jagoranci da shugabanci. Allah ya saka maka da alkhairi. Dazu kamar na hangishi yaro namu na ƙasa Aminu Hutuwa, Allah ya saka masa da alkhairi da halartar wannan taro. Amin. Da sauran jama'a gaba ɗaya har da Adamu Aliyu, Allah ta'ala ya samu dace. Da dogon wa'azi zan yi ba. Darasi da zan gabatar a wannan rana na masa tage da wato alhayatu tayyiba, wato rayuwa mai daɗi. Domin wannan shine abinda kowa yake bukata. Da mai sallah da mara sallah kullum bukatar sa, ya za a yi rayuwa mai daɗi a nan duniya? Ya za a yi a duniya bai shiga halin kakanika ba, ya rayu cikin natsuwa da daɗi da kwanciyar hankali? Wannan shi yake cewa alhayatu tayyiba, wato rayuwa mai daɗi. To amma inda ake samun matsala, menene rayuwa mai daɗi, sannan ina ake samun rayuwa mai daɗi? Wannan shine inda al'umma take samun matsala. Allah ka gafarta mana. Amin. Wato Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yana cewa, da kunne na naji babban malami na Sheikhul Islam Ibn Taymiyya yana cewa, inna fi dunya jannatan man lam yadkhulha la yadkhulu jannata al-akhirah. Ibn al-Qayyim yace, da kunne na naji Ibn Taymiyya yana cewa, ita wannan duniya da kuke gani akwai aljanna a cikin ta, akwai waɗanda a nan duniya cikin aljanna suke rayuwa. Shaykhul Islam yace, ita wannan aljanna wacce take nan duniya, wacce akwai waɗanda suke rayuwa a cikin ta,
to duk wanda bai shige ta ba Sheikhul Islam yace to ba zai shiga aljannar Allah da zai ba bayinsa ba ranar tashi alkiyama kenan sharadi ma naka ji dadi a lahira sai ka samu jin dadi a duniya sai ka samu rayuwa mai dadi a duniya ka shiga aljannar duniya kamin ka shiga aljannar ina kamin ka shiga aljannar lahira mai fadin wannan magana shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah amma idan ka kalli rayuwarsa zaka ga mafi yawan rayuwar a gogormayar da'awa da gidan kurkuku anan ya karisa rayuwarsa amma gidan kurkukun ya dauke shi aljanna ne saboda ita aljannar bawa yana tare da ita ne a duk inda yake cikin maganganunsa yana cewa yaya abokan gabana za su yi da ni tunda aljanna ta tana cikin zuciyata duk inda zan je da ita zan je kenan natsuwa da jin dadi da kwanciyar hankali ka'ida ta farko sai zuciya ta samu natsuwa ta samu jin dadi ta samu kwanciyar hankali ta samu gamsuwa kamin ayi maganar wato dan adam ya samu jin dadi Allah ka gafarta mana to amma kamar yadda nake fada ina ne ake samun matsala inda ake samun matsala menene jin dadin rayuwar kuma ya jin dadin rayuwar yake kuma suwaye ne masu jin dadin rayuwa sannan a ina ake samu jin dadin rayuwa wayannan tambayoyi su muke fata mu ansa a cikin wannan takaitaccen darasi idan Allah madaukin sarki ya amince watakila akwai wayanda kake hange kaman jin dadi suke amma ba jin dadi suke ba cikin musiba da bala'i suke kai ne baka sani ba kai kana ganin kaman sun haye kaman sun sha ba haka lamarin yake ba da za a dauko rayuwarka a dora a sikeli kai da kake kokuwa da masara wata ranka ka da masara wata ranta ka da kai wata ran ai zubar gade a dauko rayuwar su a auna a sikeli sai a samu kafi su jin dadi kai ne baka gane haka ba Allah ka gafarta mana amin ɗaya daga cikin maluma masu hikima yana ainihin cewa walastu arras sa'ida bi jam'i malin walakin at-taqiyyu huwa as-sa'idu sai yake cewa ni jin dadin rayuwar duniya ba a tara kuɗi da tara dukiya anan nake ganin jin dadin rayuwar duniya ba yace a jin dadin rayuwar duniya mai jin dadin rayuwar duniya mai hutawa mai holewa mai samun natsuwa da kwanciyar hankali shine at-taqi wanda kiyaye dokokin Allah wannan shi kadai yake yin rayuwa ta jin dadi anan duniya ba da tara kuɗi ake samu jin dadin rayuwa irin ta duniya ba Allah ka gafarta mana me yasa yace mai takawa shine wanda yafi kowa jin dadin rayuwar duniya sai yace dalili kuwa Allah madaukin sarki a alqur'ani mai girma sai yake cewa ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida ne Allah zai musu alaramma lihlakum a'malakum wa yaghfir لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما واتو الله مدوكي سركي يا أيها الذين آمنوا يا كودا نسكا إيماني اتقوا الله كجزء لن الله كي يدوكو كين الله إذن ذاكو مغانا وقولوا قولا سديدا كفاتي مغانا وشتكي ديدي إن جاء الله Allah ya ce ga abin da zai muku in kun kiyaye dokokinsa kun faɗi magana wacce take daidai yuslihu lakum a'malakum Allah zai gyara muku ayyukanku zai gyara muku lamurranku wa yaghfir lakum dhunubakum sannan zai gafarta muku zunubanku malamai suka ce jin dadin rayuwar duniya ya kare Allah ya gyara maka lamarinka sannan ya gafarta maka laifufukanka duk wani bala'i da Allah yake saukarwa dan adam Allah yana saukarwa dan adam bala'i ne sakamakon sabawarsa ga dokokin Allah madaukakin sarki kenan idan Allah ya gafarta maka laifufukanka zaka samu natsuwa da kwanciyar hankali a cikin wannan rayuwar shi yasa sai Allah ya ce wa man yuti'illaha war rasula duk wanda ya bi Allah ya bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya ce faqad faza fawzan azima to wannan ya samu rabo rabo babba shine mai jin dadin rayuwa Allahumma ja'alna min al-fa'izin fawzan azima Allah ka sa muna cikin masu samun rabo rabo babba ya ku yawa mutane da suka bazama wajen neman rayuwar duniya jin dadin rayuwar duniya wasu sai suka dauka a mulki ake samun jin dadin rayuwar duniya shi yasa za ku ga yan siyasa an bazama an dukuma ka'in da na'in na'am akwai masu kyakkyawan niyya a cikin su waɗanda suke yi domin su taimaki al'umma amma mafi yawan su
and the majority carry the board. Makasudin da yasa ake ta gogurmayar shine ya za a ji dadin rayuwar duniya, ya za a gina kantama-kantaman gidaje, ya za a shiga kantama-kantaman motoci, ya za a yi yawon duniya a sheke aya, ya za a wuri kyawawan mata, ya za a yi ado a burge, ya za a yi kwalliya, ya za a gwangwaje a takaralle a sheke aya a yi fitsara a yi shiga taka. Da dama daga ciki wannan shine tunanin, wani shine dalilin da yasa ya zama chairman na local government. Wasu wannan shine sirrin da yasa suka nemi takarar dan majalisar jiha. Wasu wannan shine dalilin da yasa suka nemi takarar wato gwamna a jihar su, ko dan majalisar tarayya, ko sanata, ko wani abu mai kama da wannan. To amma ka kalli rayuwar su, dadi suke ji ba dadi suke ji ba, wallahi mafi yawa cikin su cikin bala'i suke. Ba zan manta ba, ina magana da wato Shehu Malami, wato ainihin wato Bukhari, limaminmu na masallacin Juma'a na Maltwab a Lagos, sai yake ba mu labarin maganar da yake yi tare da wani gwamna, wani abokinsa tun suna kanana, amma abokin an yi rashin sa'a, bai yi karatu mai zurfi ba, wato talaka ne da kare yake samu abin da zai ci. Ga kuma abokinsa ya zama gwamna, sai yayi kokari aka yi masa hanya ya je domin ya ga gwamna, kuma yayi sa'a, sai gashi ga gwamna a ofis suna tattaunawa, suna cikin hira, ana karatun rayuwar baya. Sai aka bugo wa gwamnan waya, sai gwamna ya dauki waya suna magana. Dan lokacin da suka bata suna magana, da yake su gwamnoni ba su san tsadar kudin kati ba, kamin su gama yin maganar, wannan talaka da ke zaune kan kujera shi bacci har ya kwashe shi. Da gwamna ya gama yin magana a waya, sai ya dawo ya kalle shi, sai ya ce wane sai ya ji bacci yake yi, ya kara kiran sai ya ji bacci yake yi, sai da ya kama shi ya girgiza, sai ya fara ya bude ido. Ya ce wa excellency, da Allah kai hakuri, ka san mu irin wannan AC ba mu saba da ita ba, shi yasa bacci ya kwashe ni. Kun san abin da ya bashi mamaki? Sai ya ji gwamnan yana cewa Allahu Akbar, Allahu Akbar. Gwamnan musulmi ne, ya ce kukan talakawa kun ji dadin ku, kukan kun ji dadin ku, kukan kun ji dadin ku. Ya dai kai kalle shi, ya ce ranka dai kuma kuna yin zolaya, ni da banda kudin da zan yi ce fa ne gobe, kana gwamna ka ce na ji dadi? Gwamnan ya ce wallahi tallahi ba zolayar ka nake yi ba, ban taba ganin abun mamaki irin wannan batun da na zama gwamna. Kamin in gama waya har bacci ya kwashe ka? Yace ka gani nan gurin? Yace eh. Yace wallahi duk dare na Allah in na kwanta ban isa in yi bacci ba, sai na sha kwayar bacci ko an mun allurar bacci kamin bacci ya dauke ni. Yace ba dan komai ba saboda bala'in wannan kujerar da kake gani. Ga wuta daga majalisa, ga wuta daga jam'iyya, ga wuta daga talakawa, ga matsala ta kewaye ta ko'ina ta lullube ni, na rasa inda zan sa kaina a cikin rayuwa. Yace kaga irin wannan baccin naka, har abada ban kara yin shi a rayuwata. Ko na sauka daga kan wannan kujera, na zama ba gwamna ba, gwamnan da zai biyo baya in ya fara binciken file na abubuwan da muka yi a nan, yace in ya kunno min wuta, yace ban isa in yi wannan baccin ba. Yace wallahi sha'awar ka nake yi, ina ni ma zan iya bacci irin baccin nan da kake a halin yanzu? Akwai gwamna da muke magana tare da shi, yake cewa yakan yi kwana biyu yana cikin gidan gwamnati bai gama ta shi ba. Muka ce ranka da ya zai ba za ka ganta ba, yace wallahi saboda tsabar matsaloli na wannan kujerar, yace tsabar rikici da damuwa ne kai a kanta. Yace wani lokaci ga matata a gidan gwamnati in yi kwana biyu ban je inda take ba, yace ina zaune a office. Yace nan take sai a zo a ce mu ga ƴan majalisa sun turo ta waga, kuma in ba ka gansu ba building din da ka tura za a samu matsala. Yace ina jin bacci, sai in samu laptop in sha, in yi overdose na Nescafe, in wanke ido, in yi fiki-fiki da ido, sai ka ce dan wuta. Idan suka zo daga sauraron su suna tashi, sai a ce ga wakilai daga jam'iyya sun zo suna so su ganka. In baka gansu ba, ka san maganar primary election tana nan. Yace dole in zauna, sai na gama warwar wannan matsalar, sai a ce ga kungiyar ƴan acaba. In na gama, a ce kungiyar ƴan boss. In na gama, ƴan dankali. In na gama, ƴan. Yace sai in yi kwana biyu a nan gurin, sai dai in kwanta kan kujera ban da yanci ganin iyalaina, saboda tsabar matsala da ake ciki ta rayuwa. Yanzu wannan dadi yake ji? Lokacin da muka yi lancin na ƴan agaji a cikin garin mu na jihar Niger, akwai wani babba da muka gayyato, bai zo ba amma ya turo wakili. Abinda wakilin ke faɗa akan mimbari, dalilin da yasa wancan babban bai samu daman zuwa ba, yayi awa 48 bai samu daman yin bacci ba. Najeriya ta rikice, ta girgiza, ta karkace, ya za a tattaro ta? Bala'i da rikici ta ko'ina, an rasa yadda za a yi.
yayi awa 48 bai samu daman yin bacci ba bacci ya dauke shi bai samu ba saboda haka yana tangari idan yana tafiya in ya kwanta kuma rikicin yayi wa kokolwarsa overdose baccin ba zai dauke shi ba da labarin tambaye ku wannan rayuwa ta jin dadi ba jin dadi yake ba yanzu kai da zaka karya da dumame sha koko ka kishingida bacci ya kwashe ka akan bacci in ka ga dama sai ke bacci ana wazi ma kana gengedi dare da yi kana daura kai yanzu za a kwatanta jin dadin rayuwarka tare da irin wannan jin dadin rayuwarku ba daidai bane kai ne baka gane ba shi yasa har kake sha'awar su ka dauka anan jin dadin rayuwa take akwai waɗanda suka dauka jin dadin rayuwar duniya a kudi ake samu idan ka tara kudi matsala ta riga ta warware wallahi in ka tara kudi matsala ba ta warware ba kudin su karan kansu matsala ne in kai wasa daga tattaro su kirga su lissafa su adana su lura da yan wawura da suke so su wawura rikita rikita da ma'aikata da suke so su cuce ka rikita rikita da wayanda suka rike maka kudi suka kibiya rikita rikita da kwangilarka da aka kibiya in kai wasa hawan jini sai ya doke ka in kai wasa a maka miss da ciwon sukari duk abin da ke da dadi likita yace babu da banka a ciki in ga ce kwai yace akwai matsala in ga ce bombita yace zaka mutu in ga ce siga yace zaka kumbura in ga ce madara yace zaka overdose in ga ce duk wani abu mai dadi ya hana ka karshe idan ka ce likita me ya kamata in ci yace ka samu wake da dan ganye ganye da acca kaga ka zama zomo ka zama annabi a wannan lokaci ina nan jin dadin rayuwar duniya yake ba nan jin dadin rayuwar duniya yake ba ina jin dadin rayuwar duniya yake ba a nan yake ba a ai duk wanda ya zora masu ya sha wahala qur'ani ce wai laqad khalaqa al insana fi kabadin la uqsimu bi hadha al balad ya dan birni wa anta illum bi hadha al balad ya dan gari wa walidin وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد الله بركي سركي يتي لقد خلقنا الإنسان في كبد الله يتي موها لكي دان عدم دنيا وحالا مقصود حديثة دان عدم كده يزو دنيا تيا شاويا malam sai kace asalin kalmar kabar da aka fada din nan daga tauri aka samu ta shi yasa jini in ya daskare sai ya zama hanta sai ake cewa hanta kabid da larabci malamai suka ce abinda ake nufi anan ko kai waye in ka zo duniya sai kai kanta sai kai ne kanta sai ya dogara ina zaka yi ta in kai dan kwadago ne sai kai kanta ina a hannu dan garuwa mai dauko gare wani ruwa a kafada sai kanta ina a kafada dan keje ke kafa ka jarinka sai kanta ina a kafa mai sai da nama mai dauko darun nama sai kanta ina tana yiwa ka ce to gwamna fa da mai martaba his royal highness da wato his excellency su kuma saboda bala'in zama a office su kuma za su yi kanta duwawu amma dai dole sai ayi kera ko matsala ko ba matsala na'am ba zan manta ba akwai wani gwamna cikin gwamnonin Najeriya kamu da wani ciwon baya aka rasa yadda zai an kai Germany ko ina kun san abinda likitoci suka ce masa ranka ne da yawan zama a office ya kawo maka ciwon baya ka daina zaunawa zai fito office sun nasa ba dama ya zauna sai dai ya tsaya kika mu ya kifa inda amrihi wa nahyihi wa tuba ila Allah idan fa da za a kawo a tsaye zai sa hannu kuma shi ba zai yarda ya bar gwamnati ba saboda jaraba ta gwamnati sai ya tsaya tun safi har karshe 10 na dare karshe juwa ta rinka diba shi ana rike shi in ya koma gida mata sai sun jika tawun da ruwan zafi sun mammatsa masa baya kani ya yi tashi gobe ko ba zai iya bari dipiti gwamna ya kari ya tashin ba don ya san dipiti gwamna shi ma wawura zai yi shi ma wawura yake so a yi awawura plus awawura is equal to awawura na'am wannan rayuwa rayuwa ta jin dadi ba ita ake cewa jin dadi ba kenan inda kuke hangen jin dadin ba don jin dadin yake ba na'am a ina jin dadin yake sayyidina aliyu karamallahu wajha radiyallahu anhu yace wato duniya gaba ɗayan ta tana cikin abubuwa guda shida tana cikin abubuwa guda nawa guda shida duk duniya a cikin abubuwa guda shida ta taru abu na farko yace almata'um abinda ake dandanawa dangin abinci kenan wanda zaka dandana yana da taste zaka dandana shi a baki sai yace to duk abinda ake dandanawa a baki sai yace wa ashrafuha al-asal wanda yafi daraja a ciki shine zuma shi ne fi komai daraja cikin abin da ake dandanawa sai ce to ka kalli wanda yafi daraja wani kwaro ne zai yi breakfast da lunch da dinner sai ya samu wuri sai ya kashi
kai kuma sai ka dauko kwano ka wanke kwanon sai ka dai gashin ka zuba sai ka dauko cokalin ka wanke cokalin ka manta cikin gashi zaka sa cokalin sai ka tsoma shi a cikin gashin sai ka ringa daibowa kana sa a baki kana girgiza kai kana farar saka ce amma asalin sa menene gashin kwaro wannan shine al'ashra wannan shine al'ashra mafi daraja sai yace abu na biyu yace sai al-mashru abinda ake sha dangin abubuwan sha yace shi kuma wa ashrafuha al-ma yace duk wani dangin abinda ake sha inji sai dana Ali yace wanda yafi daraja shine ruwa da ake ruwa ne Allah bai yi shi a bainabul ba da kun ga tsiya ba kowa ita sai ya yi sha ba saboda bala'i tsada da zai to amma domin duk abinda ake sha ba mai daraja sa sai yace to ka kalli ruwa shi kuma wayastawi fihi al-bar wal-fajir shi kuma Allah ya yi shi available da na kware da dan banza da kowa zai iya samu ka ga wannan da ke rikici akai shi batun da kowa na iya samu yace biyu kenan yace na uku sai al-malbus abinda ake sakawa a jiki yace wa ashrafuha al-harir duk wani abu da ake sakawa a jiki kuma yace wanda yafi daraja yace shine al-hariri yace shi kuma al-hariri idan ka kalle shi sinadarin da ake sa masa yana walqiya daga jikin wata tsutsa ake fito da shi chemical din daga wata tsutsa ake samu shi yace kaga tsutsa ita ce asalin al-hariri kuma shine tubabin da biko ne daraja yace bai kamata ka bari wannan ya kai ka wuta ba tsutsa ta kai ka wuta wajen ne mota yace in kai haka ayi asara yace daga nan sai na hudu yace al-marku yace sai abinda ake hawa yace abinda ake hawa din nan yace wa ashrafuha al-far a lokacin sai yace wanda yafi daraja yace shine doki yace to in ka kalli doki shi kuma da wakai da ake magana akan su sai yace wa alaiha tuqtalur rijal da shi ake amfani idan za a kashe wasu shi ake hawa kenan kayan aiki ne na kisa shi yasa idan kai sai sabuwar mota ma'anar abun shine ka kawo ɗaya daga cikin abubuwan da za iya kai ka kadari a cikin minti daya haka da ko ba haka bane saboda dama mutum zai sai mota ana one in town sai ya shiga cikin wannan majalisar mu a Abuja yana tafiya ya daga glass ga handset yana magana wasu sun ce da matarsa wasu sun ce da karuwar shi tana faɗa mar kalmomin soyayya yana I love you ga kida ana jip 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 ashe ai so fly over bai sani ba ana zuwa fly over ta kuli kulin rakiya da shi yayi rugurugu yaya za a yi da gawar ba za ta wanku ba wani malamin tsubu yace ko yayyafa mata ruwa ai karshe dai aka yi koyon su da shi na'am haka da ko ba haka bane duk wani abu hawa da ka siya ka kawo hanya bai da bambanci da ka siyo bindiga fistol ka aje kusa da kunkumin ka kuma ka mata lodi da an samu kuskure kunama ta damu ka tafi lahira sai yace na biyar cikin abin jin dadin duniya yace sai almanko abinda ake aura sai yace wa ashrafuha almar'a wanda yafi komai daraja cikin abinda ake aura kuma shine mace ko ba tafi komai daraja ba sai yace to amma ka san me ake nufi da macen idan mutum ya samu kyakkyawar yarinya ya auro an gama guda an gama komai yace ka san duk menene sirrin wai sirrin shine zai dauki mafitsara ya saka cikin mafitsara yace mabal fi mabal mafitsara ce za a gidan fitsari ne za a shigar cikin gidan fitsari dukkan gidan da amarya tana da wani sirri banda wannan ba ku hanta mun ba idan ka aure kyakkyawa mace dukkan ta tana da wani sirri banda wannan me za a baka mun samu guda biyar ko sai yace na shida yace shine almashmu wanda akan shinshina yace duk wani abu da ake tunsuna a ji kanshin sa yace wa ashrafuha almisk yace wanda yafi daraja a ciki yace shine turaren almiski yace shi kuma cikin sinadarin da ake hada shi akwai jinin dabba a ciki yace to abinda aka ce za a daibo jinin dabba a hada yace to menene na sha'awa a ciki yace wayannan abubuwan guda shida sune duniya gaba ɗayan ta in ka ji an ce maka duniya wayannan abubuwan guda shida sune duniya idan zaka haukace kanta haukace kanta in kuma zaka yi hakura to ka hakura ka samu ta lahira Allah ka samu na cikin masu samu a lahira amin sai malamai suka ce kamar da shehu malami Dr. Aib Alqarni da yake faɗa a cikin littafin Salatu Hazan sai yake cewa kudi da kike kamar baka same su ba an shiga bala'i yace ai tsakanin mai kudi da talaka yace kwana ɗaya ne in zaka yi hakurin kwana ɗaya an gama wani zai ce bai gane ba sai shehu malamin yace ku saurara ku ji yace jiya dai ta wuce ko ba ta wuce ba
yanzu jiya ka sha farfe sun kaji ni na ci to miyar kuka amma dai jiya to yanzu me bambanci tsakani na da kai jiya ka ci pepe chicken the meat grill the shish kebab the white rice with salad na'am ka dauko chibita da can juice the meat sprouta da la kasira da eba da ni kuma na sha koko na sha zobo ko kudin zaki amma dai jiya me bambanci jiya ka kwana a daki mai AC ni kuma na kwana a wuri mai zafi amma dai dujiya sai ne ka kwana akan gado mai laushi na kwana kan benci amma jiya ya wuce ko bai wuce ba to gobe ko wani da kaiwa ke da tabbas akan ta to me ya saura ke da abin da yake faruwa tsakaninka da gwamna bambanci tsakaninka da gwamna da bambanci tsakaninka da minista duk kwana ɗaya ne shine yau inda za ka yi hakurin yau to daidai kake da gwamna daidai kake da minista wa alaran ma ya ake samun rayuwa mai dadi je ka suratul nahl man amila salihan man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً الله يسامح لنا تكي على رب وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ هيكو شيء الله أكبر على رب بذب لها تتميز الأشياء بامكي شير ونشيكم ومن أعرض عن ذكري ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى Allahu akbar Allah madaukin sarki yace man amila salihan wanda ya aikata aiki na kwarai min zakarin namiji ne shi au unsa ko mace Allah yace falanuhu yannahu hayatan tayyiba Allah yace mu kuma masa alƙawari zamu rayu da shi rayuwa mai dadi inji Allah Allah man amila salihan min zakarin au unsa wa huwa mu'min inda kace kai wannan sharuda guda biyu al-iman wal amal salih Allah yace duk wanda ya cika wannan Allah yace shi kuma yayi wa wannan mutumin alƙawari mai kudi ne shi talaka ne shi mai mulki ne maran mulki ne me matsayin sa inda ya cika wannan sharadin Allah yace falanuhu yannahu hayatan tayyiba zamu rayu da shi rayuwa mai dadi inji Allah madaukin sarki Allah ka sa muna ciki sai Allah ya kawo kishiyarsa yace wa man a'raba an zikri duk wanda kuma ya kauda kai daga qur'ani ya kauda kai daga shari'ar Allah Allah yace ayi yace bazai yi ba Allah yace a bari yace bazai bari ba Allah yace mu kuma abinda zamu sakan ka masa da shi shine fa inna lahu ma'ishatan banka Allah yace zamu hada shi da rayuwa ta kunci lalle a gare shi akwai rayuwa ta kunci rayuwa ta matsala rayuwa ta bala'i rayuwa ta balbalin bala'i rayuwa ta shiga uku rayuwa ta ni'asu rayuwa ya ga shiga bala'i ji Allah madaukin sarki mai kudi ne shi zai shiga bala'i talaka ne zai shiga bala'i malami ne sai ya shiga bala'i jahili ne sai ya shiga bala'i mai mulki ne sai ya shiga bala'i wanda ake mulka ne sai ya shiga bala'i wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan banka wannan a duniya kenan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma in kiyama ta tsaya kuma Allah ya ce muta da shi makahu yana fagauniya a filin kiyama ana tun kudin shi ana banka din shi kaga matsala biyu 20 nan duniya ma'ishatan banka a lahira kuma can yana cikin bala'i shi yasa dukkan mutumin da yake Allah bai bi Allah bai saba wa Allah kar kirkirin da ke tattare da shi ya baka sha'awa ba dadi yake ji ba ka da zaka bincika sirrin sai ka samu akwai inda yake da bala'i wani sai Allah ya hada shi da da dan ya zame masa matsala Allah ya jarrabe shi da san yaron yaron ya zama tataccen dan iska ya sha kwaya ya sha giya ya sha bula da ashana ya sha ruwan kwata da kashin kadangare ya sha sukur da al'amata min ta'ala
yayi wa yarinya tade ai ta rikici a kotu ya sace akuyan mutane ai ta bala'i ya tawa uban hawan jini uban ya rasa yadda zai ji dadin rayuwa kuma Allah ya jarrabe shi da son yaran wani kuma sai Allah ya hada shi da matsala ta mata kawai sai ya samu ta yadda kurkura ya auro ta rinka gasa masa gida a hannu ya fito kuna hodar rabun shi kuma ya tsaya cikin gida akwai hodar rabun ta tsaya ta rinka gasa shi ta rinka azabtar da shi dan ya fito waje kuna ganin shi babban mutum kuna girmama shi shi kuma ya san bala'in da yake fama da shi a cikin gida wallahi manyan nan da kuke gani akwai wanda in ya koma gida matarsa za ta ce sai ta goya sai ya goya ta ga ta jibjegiya ta ce haramu ta haye masa baya yana tafiya da kirkira din shi wani ta ce ba zai kwanta da ita ba sai ta cije shi a kunne haka zai ce to ya nan iya to ki ci za a hankali gagarawa matsiyaci hakori a kullu kowa a cikin su da zaka bincika wani a hada shi da bala'i ɗan uwa wani a hada shi da abokan huda duk wanda ya huda da shi sai ya cuce shi haka za a rinka hada maka damuwa Allah ba zai baka ka ji dadin rayuwa a duniyar ba ko ya hada ka da wani ciwon da zai hada ka sakewa sai dai Allah ya kawo wani bala'i da zai hada ka da shi ka rasa inda zaka sa shi ko kuma haka nan uwarka ta tsane ka kullu sai ta tsine maka sau 23 matsala da sai Allah ya turo maka ita ba zai taba barin ka ka zauna lafiya ba shi Allah yana da hanyoyin bala'i shi kada ya san iyakar su duk wanda ya kunturo maka kuma ka gama shiga bala'in da ba a san kai shi ba bisa nazari bisa wa'annan ayoyi sai malamai suka ce duk mutumin da yake so ya ji dadin rayuwa a duniya to akwai sifofi guda 15 sai ya hada su amma kamin sifofin guda 15 Allama Ibn Qayyim al-Jauziyya sai ya ainihin wato dunkule su a cikin sifofi guda 3 wanda su ne aka fasa su sai koma sifofi guda 15 menene sifofin guda 3 Shehu Malami Ibn Qayyim al-Jauziyya yake cewa man jama'a salasatan kana sa'idan haqqan yace duk wanda ya hada abubuwa guda 3 to in kana neman mai jin dadin rayuwa a duniya kawai in ka ganshi ka tsaya ya fi kowa jin dadin rayuwa karka damu da irin rigar da yasa bai sa wani boyel mai sheki ba wannan kare dame ka karka ganshi yana tafiya da kafa a ba nan matsala take ba ya fi ka natsuwa ya fi ka kwanciyar hankali ya fi ka jin dadi jin sa yake kamar cikin aljanna yake rayuwa zuciyarsa farakan cikin natsuwa da kwanciyar hankali yace menene abu na farko sai yace abu na farko shine ashkuru ala ni'am wato godiya wa Allah in Allah ya baka ni'ima ya zama da duk ni'imar da Allah ya baka zaka gode masa me ake cewa gode wa Allah da ni'ima malamai suka ce gode wa Allah da ni'ima shine in Allah ya baka ni'ima kai amfani da ni'imar ka bauta mashi kuma karkai da kai amfani da ita ka saba mashi an gane wannan in Allah ya baka kudi kai amfani da kudin ka taimaki addini kada kai amfani da kudin ka saba wa Allah yanzu fi yayin da ake Allah yake ba kudi taimakon Allah suke da kudin ko saba Allah suke da kudi to shi yasa ba za su taba jin dadin rayuwa ba Allah ya baka kudi sai kace gina zakai sai kawai Allah ya jarabe ka kawai ka ci karo da wata inyamura wata yadda kurkura mai shan kalangu kai ta mutuwa sai ita ba ta wankan haila ba ta wankan janaba zina ubanta ya haife ta duk wani sharɗin kaskanci da ita da jakar take anguwar ku daidai suke amma kuma kai ga duk duniya babu mata kamar ta ka saya mata jeep ka saya mata Range Rover ka saya mata end of discussion ka kai mata continue ka kai Camry ka kai Benz sai ka gama saya mata jeep din kuma sai ka ga wani saurayin ta a cikin motar kai ba kai take so ba tana da wani saurayi daban sai ka sayo jeep din ka bashi ita kuma sai ta mika mashi motar da ke bakin ciki ya kama ka ka gagara bacci ka kuntule ka duk sai ka gama haduwa da wannan masibar kuma sai ka samu yadda kun cutar kanjamu ce sai ka je likita ya gwada sai ya ce HIV positive to daga nan gaban ka sai ras sai ka fara kanjamewa sai ka fara tamukewa sai ka fara mokadewa bari in tambaya ka ji dadin rayuwa baka ji dadin rayuwa ba Allah ya baka kudi mai kun tafi ka taimaki addini sai ka zama dan giya da ka ce yake ta maka overdose sai a ce ka samu da wata kansa a ciki duk lokacin da Allah ya baka dukiya kace saba wa Allah zakai da ita sai Allah ya hada ka da bala'i an gane wannan in mulki Allah ya baka kace da mulkin zakai amfani kai kama kariya kai zalunci to kai kuma sai Allah ya hada ka da bala'i shi yasa kuke ganin gwamnonin mu da dama da sun sauka kan gujerar gwamnati sai su lalace a nan jihar Kaduna dan jihar Kaduna akwai sanda aka yi taro gwamnoni suka tarta akwai wani gwamna daga wata jiha ya zo suna zaune ga kujerarsa ga kujerar gwamnan jihar Kaduna na lokacin a nan cikin Kaduna
sai shi wannan bakon gwamna da yazo sai hange wani tsohon gwamnan jihar Kaduna wanda shi ma ya gwamna amma ya jikkata ya shiga uku in ka kalle shi shajaran majara da ka kalle shi ka san cewa talauci ya masa bugun shinkafar oshifiu kun san oshifiu je ta bugi shinkafa da kwansan da kwaye shinkafa duk suka zama gani to da ka kalle shi kaga abin da talauci ya masa sai shi dai gwamnan bako sai ya taba wannan sai ce your excellency no this man seems known to me if you know his excellency is the former executive governor sai ce yes yes he is the one sai ce to ya na ganshi ya zama haka sai ce no abin da yasa ya samu matsala when he was a governor you see baya da proper financial management sannan bai yi plan ba akwai short term plan akwai long term plan akwai waye waye wai abin da yasa yanzu ya tsaya ce talauci wai bai yi plan mai kyau ba kaga sakarci maimakon gani gawa ne shi wani tsoron Allah kuma sai ya kara lalacewa an samu gwamna a nan Najeriya da daga gidansa a Abuja zai tayar wani gwamna da ke kan kujera ya sai gidan naira miliyan 200 gwamna yace ka kara yace ai na sai yace look saurara abin da yasa nace ka tayar da daraja kai ma nan gaba zaka sai da shi ne sai Allah ya kawo ma wanda zai tayar da daraja sai yace ban gane ba wai yace maka sai da gidan zai sai yace to sai an gaya ma yace ai hanyar da nabi na samu kudin na sai gidan kai ma ita ka bi yanzu ka samu zaka taya yace sannan na sauka gwamna irin wannan gidan ina da sama da guda 200 yace duk na sai da su na yace fa ne saura guda uku in ka sai wannan su ma na san sai da su zai Allah ya isa da talakawa suka mun dan na musu sata kai ma sun ce Allah ya isa yadda Allah ya isa ta ci ni kai ma nan gaba za ta ci ka sai da shi ka koma matsiya ce in zaka saya da daraja ka saya da daraja na san gwamna a Najeriya sanda yake gwamna an taba korar kuku daga gidan gwamnati laifin da shine ta hada wa ƴaƴan gwamna shayi da bombitan da ji aka bude gwangwani waje a bude gwangwani bombitan hada wa yara shayi to kadan aka diba yau sai ta ga mai makon ta bude sabo to bari ta hada da wancan sai aka ce wai iska ta hura tana so ta kashe ƴaƴan gwamna dan me ba za ta bude sabo ba yanzu fa ku mai dama dama a cikin ku shine wanda a watan azumi zai sayo katon gwangwani madarar gari 2500 gram da katon gwangwani bombita ya ce wa amarya to billahi lazi ki bi a hankali ku mata na san halinku haka ne ko ba haka bane yace in kun ga abu sai ku roka ban za ka samu shi to wallahi sai ya kai karshen ramadan kowa karamin cokali biyu ni kuma uku uku wannan shine mai dama dama ko ba shine mai dama dama ba kun san wani abu ban tausayi wallahi wannan gwamnan ya gama gwamnati ya sauko ya tsaya ce sai da ya koma maula sai da ya koma dan KJ ke kafa kajarinka yana bin shago yana bin office office yana neman a taimaka mashi a tallafa mashi ya tsaya ce na san gwamnan da san da yake gwamna yarta da suwan wata take wanka ba ta wanka da ruwan bambu wannan yarinyar ubanta ya gama gwamna ya tsaya ce sai da ta ga uwarta na kulla zobo a cikin gida kamin ai ce bane na san yar gwamna za a wanke mata mota ba ruwa tace a debo katan katan na suwan wata a wanke mota dashi karshe ubanta yanzu haka yana nan gwamnan bai mutu ba amma yana gona na san gwamnan da ko gaisa bai da talaka an kai gwamnati hannu sai haka shi ya fi karfin gaisa da mutane yana nan ran da ransa bai mutu ba ya tsaya ce kwanaki ya je jihar da ya taba yin gwamna maula ya rashin sa'a gwamnan bai nan ya sauka a hotel bai da kudin biyan hotel aka ci kwalarsa sai da aka je aka ba sakataren gwamnati na jihar labari ya aiko aka biya kudin hotel aka bashi 30,000 ya ci to ya kama hanya ya koma kauyen su kuma former governor mun je wa'azi Lagos aka nuna mun shagon aski aka ce mun na wani tsohon chairman na local government ne yayi shekara 8 yana chairman ya tace kudin talakawa karshe ya sauko ya tsaya ce da talauci ya ce assalamu alaikum yake cewa wa alaikum assalam talauci ya shigo da tsiya tsiya karshe da ya ga bala'i yayi bala'i ya bude shagon aski ya sa mu kilifa ya rige da ka zo ka ce honorable ya ce hi rashin yin godiya akan ni'ima idan kana so ka ji daɗin rayuwa to duk ni'imar da Allah ya maka gode masa abu na biyu as-sabru ala al-ibtila hakuri duk lokacin da Allah ya hada ka da jarabawa duk jarabawa da ta zo idan za ka yi hakuri
to mutane na ganin kamar cikin damuwa kake kai kuma sai kwanta kai ta bacci ba sani ba kaga mutum ba abinda za a karya a gidansa da safe amma yayi bacci ya tashi karshen dare yayi sallar tahajjudi ayi tankin asuba da shi kuma ya dawo ya gama azkar kuma ya kishingida yayi bacci Allah ya ba shi da tsuwa da kwanciyar hankali sosai saboda me saboda as-sabru ala al-ibtila abu na uku al-istighfar ala az-zunub yawan istighfari bisa laifinka domin sirrin Allah ya hada ka da bala'i shine ka tsokana fushin sa amma idan ya gafarta maka Allah zai hada ka da me zai hada ka da rahama Allah ka gafarta mana amin wayannan sifofi guda uku da suke a dunkule malamai sai suka fasa su idan kana so kai rayuwa mai dadi to akwai bukatan ka hada sifofi guda 15 sifofi guda 15 siffa ta farko shine at-tauhid sai ya zama kana da aqida duk mutumin da bai da aqida bai jin dadin rayuwa daga san da baka san Allah ba to ka ji dadin rayuwa ya wuce domin zaka rayu a bawon wani watan kura malaman su da bokaye za su rinka yi da kai yanzu ka shiga nan Kano Allah ranma kai mutumin Kano ne sai ka samu kantanan gida ga get sai ka ce get din zinani amma idan ka tambaya sai a ce ai mai gidan ya gina gidan yau shekara kaza sai wani malamin tsubu ya ce duran da ya kuskure ya tare a gidan zai mutu to shi yasa bai tare ba yanzu gidan tattabaruke kwara a ciki da beraye da kafiyoyi su kada yake kwara a cikin gidan ya gina kantanan gida yana so ya tare ya ji dadi amma wani malamin tsubu yayi me ya hada shi ko kuma haka nan su zo su same ka su ce ai makwabtanka sun maka jiba a hada ka gaba da makwabtanka a kasuwa ko a hada ka gaba da makwabtanka a gida ko a ce kawai matarka mai farada baci malam rabu daura wani ya taba zuwa wajen shi sai ce malam na shiga bala'i dan ya baci malam rabu daura ce me ya faru yace wata mata na auro kawai kuma ku take da su duka ce bangare kawai kuma ku take da su duka bai shi kawai kuma ku malam rabu daura ce to ya take tafiya sai ta hango ku take tafiya malam rabu daura ce ta ba gwar bagara yace kai tashi tsaye ya tashi tsaye yace to guda mun yadda take tafiya idan ta taka kafar hagu dama sai ta kaga yace sai ta taka ta hagu yace daga nan sai ta kaga yace sai ta taka ta dama yace to idan ta samu kafar dama sai ya shiru yace to ni dai mata da zan fito da safe mata na suka ganta suka ce mun to ai ga irin ta nan kuma za in za ku yi aure ba ku shawara to yanzu ka ka aure ce duk kafafun hagu take da yace to daga nan sai gaba na ya fadi da na kan bi kafafun sai naga sun yi haka malam rabu daura yace to ai kare ita da kai in ita da hagu hagu take tafiya sai da baya baya kake tafiya gaba daya kenan idan kana so ka samu natsuwa da kwanciyar hankali a rayuwa dole sai kana da me sai kana da tauhidi Allah ranma je ka cikin suratul hajj bari in baka address wa man yushrik billahi fa ka annama karra min as-sama فَتَخْطَفُهُ الطَّيْرُ فَتَخْطَفُهُ الطَّيْرُ أَوْ تَهْوِي بِهِ الرِّيحُ فِي مَكَانٍ سَحِيقٍ الله يتي ومن يشرك بالله دو وند يوا الله شرك يا زلمه مشركي تو مثال سفا كانما كر من السماء kaman jirgin sama sabon fo sabon sai ya tashi ya ci kafa 35,000 a sararin samaniya a bude window a wurgo shi wanda aka wurgo daga jirgin sama ya ci kafa 35,000 a sararin samaniya kami ya iso kasa da Allah rayuwa mai dadi yake ko rayuwar bala'i to kami ya iso kasan kuma fataqafu tayru sai tsuntsaye su ya gagare nama sai inji Allah wanda tsuntsaye suka ya gagare nama sai dadi ya ji ko bala'i ya sha aw tahwi bihi rihu fi makanin sahih ko kuma sanda zai iso kasa iska kuma sai ta kwashe shi sai a samu wata rijiya mai gaba 33 kuma sai a tazarce da shi a ciki abinda qur'ani yake nunawa shine daga sanda ka zama mushriki to malaman tsubbu bokaye shedanu wakilan shedan su za su yi gaga da namanka su za su rinka kai kan nasu ga dama zaka rayu mutar gaban ka kullun cikin faduwa da rashin natsuwa kai da wani ya kalle ka ce da mu zaka ja kai wani malami yayi rawani ya rika sharbi dan dutunta sai kace hanji abuya kai da mu zaka ja to zaka gani kai sai jikin ka ya fara rawa kace na shiga uku na shiga uku ba shi tunda malami yace zan gani daga nan nake ganin bala'i mota ta sai karo daɗi ta ta kife kwangilar da aka manta gada sai da na gama an shirya rodi an ba da zuba kwangila ruwa ya zuwa kariya ba ka da imani ba ka yi da Allah ba don me ba za ka shiga bala'i ba kai ƙara makaho da ka yi makaho aka ce za ka gani ya ce dama abin da nake so kenan a yau mai makaho yake so yanzu ka zo ka samu ɗan zaren da ya sha zaren ya ko shi ka ce mar za ka gani yanzu ka zo ka samu alaraman nan ka ce to bari za ka gani
ba sai dunkul hannu ba ka wan bulo ba ne ga gane la ta ga ku ne gari da muke je muke wa ajiye garin mayu ne sai kai haukan mayu rana muka musu sai ta hama da garan kafreto ku san me faru man dawo masauki ashe har shugabannin kungiya ba duka an tsore ta ce malam maganar nan da kai fa mu anan babban magana ce nace wace ni har na manta ce maganar mai tan nan tuna akai su akwai wanda ma aka ce ya ci 101 nace to gani ga alarama 101 na tashi da tsakar dare na rinka surfawa makiyata ayatul kursi wallahi da na tashi da safe tunda nazo duniya ban taba jin karfi kamar ranar ba ko da boxing idan kana so ka ji dadin rayuwa dadin rayuwa jin dadin sarun number 1 ka samu aqida ka samu tauhidi a lokacin zaka samu nutsuwa ka samu kwanciyar hankali daga sanda baka da aqida ba tauhidi in kai wasa malamai su bai su baka urujin da zaka kawo kaci Allah ka gafarta mana abu na biyu da ke sa bawa ya samu jin dadin rayuwa shine al-ikhlas shine ne al-ikhlas me yasa shi ikhlasi yake bani jin dadin rayuwa daga abin da ke wahalar da dan adam a rayuwar shi akwai butulcin wanda ya kyautatawa ka kyautatawa mutum ka masa 10 ta arziki yazo ya maka 10 ta tsiya ya maka butulci wannan yana daga abin da ke hana dan adam bacci ke sa dan adam ciwon zuciya ke sa dan adam ya shiga bakin ciki da nadama to shi wannan ikhlasi kadai ke warware shi idan kana da ikhlasi kai baka da matsala da wanda ya baka da wanda ya kushe ka kai dudde ne suke a wurin ka baka da matsala saboda wanda ka taimaka ba yabo sa kake nema ba a in ciyar da shi kai ba yabo kake nema ba inna ma nutaimukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaa'a wa la nuridu minkum jazaa'a wa la shukura na'am نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نظرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا wanda ka taimaka ka taimake shi don Allah dan yana butulci abin zai baka haushi ka samu nutsuwa ko baka samu nutsuwa ba ka samu nutsuwa ka samu kwanciyar hankali daga lokacin da ka rasa ikhlasi to zaka rayu da bakin ciki kullun zaka mai da hankali akan kaza kaza ya faru amma amun butulci ku dibirewa ne mu muka kaza kaza amma daga karshe kun ga irin yadda waye waye mu muka rasa bishiyar aka hana mu shan inuwa ta idan da ma ka shirya ka sha inuwa a lahira ina ruwanka da matsalar shan inuwa a duniya wannan shine yawanci bakin cikin da masu mulki ke damun su shine bakin cikin da masu dukiya ke fama da shi shine bakin cikin maluman da almajiran su suka musu tawaye suke fama da shi abinda ya jawo suke zama da wannan bakin cikin kuma shine karancin ikhlasi da sun samu cikakken ikhlasi to zuciyar su za ta wanke ta yi garau garau gare gare ba su da matsala a wajen kowa mun samu guda nawa mun samu at-tauhid sanan mun samu ne mun samu al-ikhlas to abu na uku shine talabul rizq inda Allah idan zaka nemi arziki ya zama kana nema a wajen Allah daga sanda kai da Allah ne mai azurtawa Allah ne mai talautawa to zaka ji dadi a rayuwar duniya ba zaka shiga matsala ba wannan ita ce aqida ta mai imani shi mai imani aqida sa ce ya yadda inna Allah huwa ar-razzaq إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين وما من دابة إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين الله يبسط الرزق لمن يشاء الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع babu kuma ta an kabuti Allahu akbar Allahu akbar Allahu yasbiru al-kalima ya ta'dini ibadihi wa yamsuru al-haliman yasha'u min
عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم. فالذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويك أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر لولا الله علينا لخسف بنا وكأنه لا يفلح الكافرون. يا الله أكبر، يا الله أكبر. كسول على كذي أكيد من إيمان دكتورين ده كذا سامو الدنيا تهني حلال كساميسو قط تهني حرام كساميسو بكساميسو بتفيد الله يقدر ده ما ذاك ساميسو. Kenan ma'anar abun implication da abun shine inda kai hakuri baka karbi kudin ta hanyar haram ba to da kudin za su zo maka ta hanyar halal dan Allah ya kaddara dole sai ka same su duk kudin da ka samu ta hanyar haram inda kai hakuri ka daure da Allah zai baka su ta hanyar halal mala da za ku gane wannan karatu wata rana wani saurayi a kusa da haram a Makka kamar da shehu malami wato Dr. Ayed Alkarabi yake fada yana yawo kusa da haram na Makka sai ya tsinci wata sarka ta zinariya mai tsada balai shi kuma wannan saurayi yana cikin tsakiya talauci to amma ya halatta ya tsintuwa a haram na Makka bai halatta ba haramun ne ba ya tsintuwa a haram na Makka dan Najeriya ya tsinci dauri na dala ya sun kuta zai sa aljihu Balarabe ya ce haram haram ya kalle shi ya ce tsintuwa wannan bawan Allah mai imani ne yana tsinta wannan sarka sai ringa yawo yana cikiya wane ne sarka ta fadi amma sarka tana cikin aljihu sai haɗu da wani dattijo yana haɗuwa da dattijo dattijo ya ce kai saurayin sarka ta ta fadi ya ce ya take siffanta ta saurayi ya ji sarkar da ya tsinta nan ita ce sai ya ce Allahu akbar sai ya ɗauko sarka sai ya miƙa mashi saurayi ya ɗauka za a ba shi tukuci tsoho sai ya sanya sarka aljihu ya ce Allah ya saka da alkhairi sai ya gama wannan saurayi ce to ya Allah kaga dai na iya kokari da an yi wannan ba dade ba sai yaron tafiya ta same shi a cikin jirgin ruwa suna tafiya cikin ruwa sai jirgin ya karo da dutse sai ya fashe mutane a cikin jirgin aka halaka shi sai Allah ya taimake shi ya samu wani allo cikin allunan jirgin sai ya hau kai yana jira yunwa ta kashe shi allo na yawo da shi akan ruwa can sai bacci ya kwashe shi yana farkawa sai ji allon ya tsaya dubawa da zai sai ga shi wani tsibiri ne a tsakiyar teku anan allon ya tsaya sai ya sauko sai ya tattaka sai ya hau kan wannan tsibiri yana yawo kan tsibiri sai ya samu wani kashin gari a cikin tsibirin sai ya shiga yana yawo sai ya ga masallaci ana sallah ruwa a bakin masallaci sai ya alwala sai ya shiga aka yi sallah da shi an gama sallah mutane na fita shin ya fita ina zai je to dama an yi sa alaran malama da cin qur'ani kai sai ya zo na cikin masallaci ya rinka zuba tilawa mutanen gari da suka ji alaran malama tilawa suka zo suka ce kai Allah ramma ne yace kwarai na haddace Qur'ani ya akai ka zo nan ya ba su labari suka ce Allah ne ya karbi addu'a mu mun yi ta addu'a Allah ya kawo mana makarantun Qur'ani ya zo mu dau nauyi sai rinka karantar da yayan mu gashi Allah ya kawo mana muna roƙo ka tsaya ka karantar da yayan mu yace to amma na ce ba zan tsaya ba ya gani zan tsaya yace rubutun Qur'ani ma na iya zan koya musu daga nan Allah ramma ya ci gaba da karantarwa da yara Qur'ani idan ne sai manyan gari suka zo suka ce Allah ramma abinda kai mana Allah kadai zai iya biyan ka amma muna so mu baka tukuici yace wani tukuici za ku bani suka ce akwai wata yarinya a garin nan kowa cikin mu na san aurenta amma albarkar Qur'ani mu hakura kai zamu ba me yasa kowa ke son ta suka ce na farko zan kada biya ce kaf garin nan ba wanda ya taba ganin kyakkyawar yarinya kamar ta ga ta da kokarin karatun Qur'ani ga salati ga annabi ga tasbihi